Jama'a yau za mu kawo muku yadda za ku yi deleting na posting ɗin da kuka yi a Facebook naku. Ba tare da ɓata lokaci ba dai bari mu garzaya zuwa cikin Facebook ɗin mu gani yadda za ka yi deleting na post ɗin da kai. Ga mu na cikin Facebook ɗin. Yanzu bari mu garzaya zuwa profile nawa mu ga post ɗin da ne, ko kuma dai a takaice ma bari ne wani sabon post. Bari mu rubuta abu ku ga kawai mu yi posting nashi. Kamar yadda kuke gani ga post ɗin da muka yi, mun yi riga da mun yi posting. Wannan abu ne da kuke gani ba abu ne mai ma'ana ba ko kuma wani abu. Kawai dai mun yi ne dai saboda mu takaita lokaci kuma gurin nuna muku yadda za ku yi deleting ko kuma ku yi editing na wannan posting ɗin da kuka yi cikin sauƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, da zaran ka lura ka yi la'akari da cewa ka yi posting na abun da bai dace ba ko kuma abun da ba shi ka so ka yi posting a Facebook naka ba, sai ka garzaya zuwa kan profile naka. Idan abun ɗin baya kusa kenan wato, amma idan yana kusa ka ankara haka da wuri, to sai ka danna kan wannan alamu ɗigo guda uku. Ga sunan wannan ɗigo guda uku da suke gefen hannun dama. Da zaran ka buɗe wannan ukun, ga sunan kuna gani a nan ga option na delete, sannan kuma ga option na edit post. To idan editing za ka yi sai ka danna kan wannan edit ɗin. Da zaran ka danna kan edit, to gashi nan sai ka share abun da kake so kamar yadda kuke gani. Bari mu yi editing nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani dai yadda muka yi editing nashi. To da zaran ka gama editing din sai ka danna done. To gashi nan yadda kuke kallo mun yi editing nashi, ya bar shirme da muka rubuta daga farko ya kuma please subscribe to my YouTube channel. Idan kuma za ka yi delete, da zaran ka danna wannan delete din zai tambaye ka, ka tabbatar kana son ka yi deleting na wannan post din da kai, kana danna yes, shikenan zai yi deleting. To a gaskiya ba na son na yi wani deleting na wannan, saboda ina tunanin a gaba wasu za su iya zuwa su kalli wannan, hakan zai sa su yi subscribing zuwa wannan namu channel na YouTube. To idan kai baka yi ba, to don Allah ka taimaka ka je ka yi subscribe da channel namu na YouTube don samun sabbin bidiyoyi da kuma ƙarin bayanai game da matsalolin da suka shafi wayoyinku da kuma yadda za ku yi warware wannan matsaloli.